Bayan da dakaru suka shiga turakar sarki Falal As da nufin su je su gaya masa saƙon da wannan saurayi matashin saurayi ya basu na son yana son ya gana da sarki, sai mahaifin wannan matashin saurayi ya taso da gudu daga inda suka baro ya ƙaraso gurin wannan matashin saurayi ya zo ya riƙe shi yana mai kuka yana cewa ya kai ɗana, yaya za ka yi wannan ganganci ka zo ka shigar da kanka halaka, wanda kai ma ka san kai kaɗai ka rage mini, kuma mahaifiyarka kafin ta rasu sai da ta yi mini wasiya a kanka cewar kar na sake nai ganganci na bar ka ka faɗa wani abin da zai iya kawo maka ba ma halaka ba ko da ƙwarzane na ciwo a jikinka, saboda tsananin son da take maka, kuma ka san ni ma ina son ka, kuma kai kaɗai Allah ya bani, wanda na san cewar nan gaba kai ne za ka tsaya a kan rayuwata, kuma yanzu kai gaggawa ka zo ka ce za ka kai kanka ga wannan sarki Falalul As ya halaka ka, tabbas in dai har ko ka mutu to ni ma haɗiyar zuciya zan yi in mutu. Wannan kyakkyawan saurayi wato mai alamar ƙarfi a jikinsa ya riƙe baban nasa ya ce, ya babana ka sani cewar ita rayuwa gaba ɗayanta tana hannun ƙaddara ne, ko dai ƙaddara mai kyau ko rashinta. To na tabbatar yau ne ƙaddararta za ta bayyana, idan har ƙaddararta ta zo a kan zan ceto rayuwar al'umma mai yawa daga cikin wahala ne, to kwa za ta tabbata a haka, idan kuwa rayuwarta ta zo ƙarshe ne to kwa za ta tabbata. In har Allah ya bani nasara na wato ceto rayuwar mutane masu yawa daga cikin wahala da tashin hankali, to kuwa na kasance daga cikin waɗanda suke da sa'a da nasara a cikin wato ainihi rayuwarsu. In kuwa har na yi asarar wannan lokaci da rayuwata, to shi kenan ina maka fatan alheri baba, Allah ya ƙaddara rayuwarmu a barzahu. Baba mahaifin yaron nan ya ƙara gigicewa ya riƙo hannunsa yana ya kai ɗana kar kai wannan gaggawar ka je ga wannan sarki, kai kaɗai kake a wajena, kai kaɗai ka rage mini. Kafin ya rufe bakinsa sai ga dakaru sun fito daga cikin turakar sarki Falalul As suka ce wannan saurayi yaro, kai ya wannan bawa na sarki ka iso nan, sarki na son ganawa da kai, ka shigo cikin turaka. Ai ko da ganin haka sai mahaifin wannan yaro ya ruƙunƙume shi yana mai zubar da hawaye yana kuka yana cewa ya kai ɗana kar ka tafi ka bar ni, kar ka kai kanka ga halaka. Wannan yaro matashin saurayi ya ɓamɓare mahaifinsa daga jikinsa bayan sun runguma juna, ya rarrashe shi haka ya tashi ya tafi ya ce lallai shi sai ya je wajen sarki Falalul As. Yana taka ya shiga cikin wato turaka yayin da dakaru suka fito waje, ko da shigarsa sai tarar da sarki Falalul As a tsaye ya juya wa ƙofar da ake shigowa cikin turakar baya. Ko yana ganin sarki Falalul As a tsaye daga shi ya juya masa baya, sai ji muryar sarki Falalul As ta ce ka tsaya a nan inda kake ka durƙusa bisa gwiwoyinka sannan ka faɗa mana abin da ya kawo ka gare mu. Wannan matashin saurayi bai wata ba sai ya durƙusa bisa gwiwoyinsa, sannan yana mai fuskantar sarki Falalul As, a yayin da shi kuma sarki Falalul As ɗin ya juya wa ƙofar da ake shigowa baya, ma'ana dai shi wannan matashin saurayi bayan sarkin yake iya gani baya ganin fuskarsa. To ina sauraron ka, me ya shigo da kai gurina? Wannan matashin saurayi ya ce ya kai sarki mai daraja mai ƙima, wanda duniya ta riga ta tabbatar da hakan. Na zo gare ka ne bisa adalcinka da na san kana son bayanka da kuma mutan garinka. Na zo gare ka in tuna maka wata alfarma guda ɗaya da nake nema a gurinka, wanda shi ne abin da ya kawo ni gurinka, kuma na tabbatar saboda adalcinka da tausayinka ga wato al'ummarka za ka iya mini shi. Sarki Falalul As ya ce wace irin alfarma kake nema da har kai kaɗai da ka iya
fitowa ka ƙaraso izuwa inda nake, faɗe ta mu ji. Wannan matashin saurayi mai alamar ƙarfi ya ce, ina neman alfarmar sarki ya sanar da ni kuma in sanar da al'umma waina muka dosa ne a wannan tafiya, sannan kuma ina neman alfarmar sarki ya sanar da ni cewar menene amfanin ko kuma muhimmancin fitowar mu a cikin wannan tafiya ta sarki, mu mutan gari wanda muke wato muna ƙarƙashin mulkin ka, cikin adalcin ka za mu fito a cikin wannan tafiya mai ta tafiya ba a san inda aka dosa ba. To wannan shine alfarmar da na zo in nema a gurinka kuma na san za ka yi mini. Falalu ya yi shiru na ɗan wani lokaci, sannan sai ya ce, shi kenan abin da kake nema? Wannan matashin saurayi ya ce, wannan shine abin da nake nema. Ba tare da sarki Falalu ba ya juyo ya faga wannan saurayi, matashin saurayi, sai yake ce masa, to ka san irin gangancin da kai wa kanka ko? Kuma kafin ka shigo nan ka san cewar mahaifinka ba yadda bai da kai kar ka shigo wajena ba, kuma ka ce kai lalle ka dage sai ka zo kai min wannan tambayoyin, wanda dakaruna su kansu sun nemi da kai kada kai wannan gangancin ka kawo kanka gurina, saboda kai ka san labarina baka san ni bane, shi isa ni a ƙa'idata in ina yin abu babu wanda ya isa ya shigo gurina ko ya tare ni a hanya ko da wasa ya ce mini saboda me ko me yasa zan yi abu kaza, ko da kwa iyalina ma da na haife su da 'ya'yana da zuri'ata da ainihi wato matayena da nake da su, babu wanda ya isa in nayi abu ya tambaye ni ya ce saboda me nayi. To kai kuma gashi yanzu saboda taurin kai da rashin jin magana ka baro babanka a waje, kai kaɗai kake babanka yake da shi a matsayin ɗa, ba shi da kowa sai kai, kuma ka yo ganganci kana so ka rasa rayuwarka da ƙwarancin shekarunka da ƙuruciyarka, shine ka zo gare ni kake min wannan shishshigin wanda kai kana ganin kai ka isa kenan ko? Wannan matashin saurayi ya ce, ya kai sarki mai adalci mai kuma son mutanensa, ni a haka na san ka, ba na san ka da wani abu wanda ya wuce haka ba. Dalilin da ya sa duk ana gaya min waɗannan abubuwan ni ban yadda ba, shi ya sa na ce sai na zo gare ka, na zo na gani da kaina kuma na tabbatar da kai za ka yi min adalci, ba za ka yi min abin da kake faɗi ba. Ko da faɗin haka sai sarki Falalu ya juyo cikin zafin nama, ya ga wai wannan irin yaro ne wannan yake wannan maganar. Yana juyowa sai suka haɗa ido da wannan matashin saurayi. Bisa mamaki sarki Falalu sai ya tsaya yana kallon idon yaron na wasu 'yan daƙiƙu, yana kallon fuskarsa sai ya ga bai taɓa ganinsa ba. Bisa mamakin sarki Falalu sai ya ga ya ci gaba da duban fuskar yaron, yana ta nazarin a ina ya san yaron, wannan matashin yaron a ina ya taɓa ganinsa ya san shi, kuma sai ya ga yaron kwarjini ya masa, soyayyarsa ya ce ta shiga zuciyarsa, ko ƙaunarsa ce, ko kuwa tausayinsa ne ya shiga cikin zuciyarsa, ya rasa wani irin hukunci zai masa. Sai ya shiru na 'yan daƙiƙu a yayin da shi wannan matashin yaro yake durƙushe bisa gwiwoyinsa a gabansa. Falalu dai ya zare takobinsa daga cikin kubbunta da nufin kawai ya tsinke kan yaron nan, amma sai ya ji kawai wani abu ya shiga zuciyarsa ya hana shi aikata haka, wanda wannan shine karo na farko tun da Falalu yake a rayuwarsa in yi yunƙurin aikata wani abu kamar na hukunci akan irin hakan wanda yake to cikin alfarmarsa, to sai ya ga bayansa sannan zai samu natsuwa, amma a wannan karan sai ya ga ya kasa. Sannan sai ya ce wa wannan matashin saurayi, tashi. Matashin saurayi ya miƙe tsaye ya ce, je ka, amma dai kafin ka tashi ka tafi ka sani cewar zan yi bincike a kanka, zan san kai ko wane ne,
amma zuwanka nan tabbas ya karya alƙadarin wannan tafiya da muke yi, juyawa za a yi a koma gida, kuma amma zan bincika in ga kai wane ne kai, tashi ka tafi ka koma gurin mahaifinka. Wannan matashin saurayi sai ya tashi ya fito daga cikin tanti. Ko da dakaru suka ga wannan matashin saurayi ya fito a raye kuma cikin tafiya dai gashi dan ba dai ƙarfi sosai a jikinsa, sai suka yi cika da tsananin mamaki, suka ce ya kai wannan saurayi, yaya aka yi kai nasarar fitowa daga wajen sarki ba tare da wani abu ya same ku? Kawai shi sai ya ɗaga musu hannu kawai, bai musu magana ba. Shi kuma mahaifinsa na daga can gefe yana kwance yana jujjuya yana kuka, ai ko yana hango ɗansa sai ya taso da gudu ya zo ya rungume shi yana ya kai ɗana, ya aka yi kai nasarar fitowa daga wajen sarki Falalu ba tare da ka halaka ba. Ya ce baba mu je mu zauna zan gaya maka dukkan abin da ya faru. Wannan shine abin da ya faru tsakanin wannan matashin saurayi da shi da mahaifinsa. Shi ko sarki Falalu bayan da wannan saurayi ya fita daga cikin tirakarsa, sai ya yi ta kai komo a cikin tirakar yana girgiza kansa. Nazarin da yake shine ta yaya aka yi har aka samu wani daga cikin mutan gari ya iya shigowa ya tambaye shi abin da zai yi, wanda asalin ita kanta wannan tafiyar ya gina ta ne akan yana so ya sana'anta wani al'amari wanda zai bashi ikon mulkin duk duniya gaba ɗaya. To mafarin abin shine idan har ya yi wannan tafiyar da mutanen gari da dakaru, aka yi ta tafiya ba wanda ya isa iya tambayarsa me zai aikata, har sai da ya ga dama shi da kansa ya ce a juyo a dawo, to tabbas aikin da ya fara aikatawa na tsaface-tsafacensa na sanya mulki duk duniya, to ya fara cin nasara kenan. To amma sai ga wannan matashin saurayi a karo na farko ba a taɓa yi masa kutse a cikin al'amuransa ba, sai a wannan lokaci ya shigo ya masa wannan kutse, sai ya samu shakku akan aikin da ya fara yi na tsafinsa mai ƙarfi da yake so ya mulki duniya kuwa anya kuwa ya samu cin gashi. To lallai sai ya duba wannan al'amari. Sannan abu na biyu kuma lallai zai yi bincike akan wannan matashin saurayin yaro. Lallai wannan yaro ruwa baya tsami banza, da har ya iya shigowa ya tunkare shi, sai ya san shi wane ne shi, menene asalinsa. Amma yanzu abin da ya kamata yi, za a dakatar da wannan tafiya tunda ko da an ci gaba ba ta da muhimmanci a yanzu, alƙadarinta ya karye. Baya taɓa tunanin akwai mahalukin da zai iya shigowa ya tambaye shi, sai kuma ga wannan matashin saurayi ya zo ya yi mai wannan tambayar. Take a nan ya daka wa dakarun da suke waje tsawa ya ce ku shigo daga nan. Dakaru na bakin ƙofar tanti suka shigo da gudu, ya ce ku je ku sanarwa waziri da manya-manyan fadawa cewar ni sarki Falalul na dakatar da wannan tafiya da ake yi daga nan, ba inda za a yi sai dai a juya a koma cikin gari. Wannan dakaru suka bazama nan da nan suka je suka sami 'yan uwansu suka gaya musu saƙo, su ma suka je suka gaya saƙo, aka je aka gaya wa ainihi masu faɗa a ji da fadawa cewar sarki ya ce a dakatar da tafiya, a juya zuwa birni a koma. Haka nan da nan wannan runduna ta juya, waɗanda suke a can baya aka kaɗa su suka koma bayan su, waɗanda suke a kan gaba wato sarki da ke cikin darburka da su da ainihi fadawa da manya-manyan masu faɗa a ji suka hau mataki.